ba ma aibata mallakan digiri ko MSc ko PhD, ba ma aibatawa. Sai na ce don nima na yi, Allah ya taimake ni, na yi digiri, na yi MSc, na yi MBA, na yi PhD, na yi courses a manyan universities a duniya. Na je University of Oxford na yi karatu, na yi a Cambridge, na je University na Harvard a America na yi karatu, MIT, Massachusetts of Technology, da kuma IMD na yi karatu. Na yi karatu a irin Success, manyan jami'a duniya. Na je sai ce ba ina aibata kwalin certificate ba ne. Abin da nake faɗa shine certificate da babu ilimi da kwarewa a cikinsa mafiya yawa bai cika amfanarwa yadda ake bukata ba. Shine bayan certificate sai mun samu kwarewa a ciki. Abin da nake faɗa littafin a takaici barin baka. Sako na farko shine digiri shi kadai in babu kwarewa bai isa ba. Kuma kana iya gane yaranmu yanzu da dama saboda karancin mentorship da ba su horo mai kyau, sun dauka daga ka samu kwalin digiri ko baka fahimci katu ba ya ishe ka. In a da shekara 40 ko 50 ko 60 haka ne, to yanzu ba haka bane, saboda population din duniya yayi yawa, masu bukatar aiki sun yi yawa, guraben aiki sun yi karanci. Shekara 1965 wanda suka kammala jami'a na farko a Ahmadu Bello University Zaria, kafin su kammala ana jiran su da wuraren aiki ne, ana jira ku gama ku zo ku fara. Yau sai ka gama digirin da first class ko second class offer baka samu aikin yi ba. So haka idan kiɗa ya canja dole rawa yayi me ya canja. To wannan shine sakon a wannan zamanin na fourth industrial revolution, kwalin digiri kadai bai isa ba. Na biyu, digiri iya da muhimmanci, amma ga mutumin da Allah ya kaddara ya kai wasu shekaru bai digiri ba, kada ɗauka wai yayi asarar rayuwarsa. Kana iya yin karatu ko ka samu wani ƙwarewan da zai iya sa mai digirin ma ya zo aiki ƙarƙashinka. Zan ba da misali, akwai wani balarabe ɗan ƙasar